Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh yanwa. Sannan mu da sake kasancewa cikin wannan tasha mai albarka. Insha Allah a bidiyon mu ne yau za mu yi bayani yadda za ka yi ka tura wa mutum application ya je mai a daidai bashin na wayansa. Misali, bara na shiga zuwa cikin setting ɗin wannan wayan na muku misali. Akwai wanda sun san menene bashin, akwai wanda ba san menene bashin ba. To misali idan muka je zuwa cikin setting na wannan wayar, misali yanzu gashi nan mun shigo zuwa cikin wannan wayar. Wannan da kuke gani nan shine Android version. To misali wannan Android version ɗin idan wata wayan za ka yi mata turi ta application ta Zenda, version ɗinta ya kasance bai kai 11 ba, misali tana version 8 ne ko 9 ne ko tana version 7 haka, za ka ga idan ka tura wannan application ɗin ya nuna ba zai buɗe ba. To insha Allah zan nuna ma hanyar da za ka bi a cikin wannan bidiyon ka tura wannan application ɗin ya je a daidai version ɗin wayar wannan mutumin da za ka tura. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan yau ne farkon fara ziyartar ka wannan channel ɗin, kada ka manta ka je ƙasa ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi like da wannan bidiyon ka yi share domin yan wasu gani su amfana. Direct process ɗin da za ka bi domin kai wannan aiki shine za ka je ka nemo Play Store ɗinka. Wannan application ɗinmu ne na Play Store wanda muke downloading da shi. Shi ma ka tabbata wanda za ka yi wa tura wannan application ɗin ya kasance yana da Play Store. To idan ka shiga zuwa cikin Play Store ɗinka zai baka fuska kamar haka. Za ka zo ka danna akan hoton Gmail naka. Daga nan sama za ka ga hoton Gmail ɗinka sai ka danna akan shi. Bayan ka danna akan hoton Gmail ɗinka sai ka zo gashi nan inda aka rubuta Manage Apps and Device kenan. Manage App and Device. Za ka danna akan Manage App and Device. Bayan ka danna zai baka fuska kamar haka. To daga ƙasan nan gurin gashi nan za ku ga an rubuta Share Apps. Share Apps kenan gashi nan an rubuta Sending or Receiving. To idan kai za ka tura wa wanda kana so ka tura wani ne, kai za ka tura mai application ɗin, kana so ya je a daidai version na wayansa, sai ka danna Sending. Idan kuma shi wanda zai karɓi wannan ɗin naka zai yi receiving kenan, zai danna akan receive sai ka tura mai. To da kai da za ka tura za ka zo nan gurin sai ka danna Sending. Bayan ka danna Sending zai gama loading ya fito ma da application ɗinka. Gashi nan za ku ga duk wasu apps da suke cikin wayarmu za su zo akan nan gurin. To daga sun zo akan nan gurin za ka zo ka yi ticking sai ka yi marking iya adadin abin da kake so ka tura mai. Idan ka tashi daga nan sama ga ɗan arrow nan alaman turawa kenan, za ka danna akan Sending. To daga ka danna gashi nan shi kuma in a can ya danna receiving za a nuno select receiver sai ku connecting sai ka tura mai. To don ka wannan process ɗin ita ce hanya mafi sauƙi da za ka tura wa mutum application ya je a daidai bashin na wayansa. In dai ka tura wa mutum ta wannan hanyar insha Allah kana tura mai zai buɗe. Kar ka manta da danna wannan tasha subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos namu da zarar na ɗora. Na gode.